ci gaba da kokarin dawo da al'adun gargajiya da sauye-sauyen zamani ya sumar da su da ma waɗanda suka mutu mutus har aka manta da su. Mai girma gwamnan jihar Kebbi Comrade Dr. Nasir Idris kauran gwandu ya ja ɗamarar ganin ya farfado da waɗannan al'adu tare da raya su. Shekaru da yawa masarautar Argungu na bikin al'adun gargajiya da kamun kifi. Masarautar Yawuri na bikin rigata, masarautar Zuru na gudanar da bikin Ehola. Tuni bikin sukuwar dawaki da masarautar Gwandu ke gudanarwa ya zama almara ko tashin batu. Mai girma kauran gwandu limamin Kabawa ya sake dawowa da waɗannan al'adu da ma wasu al'adun da mafi aksarin matasan da ke tasowa ba su san su ba. In Allah yarda ba zan taɓa mantuwa da wannan ranar ba. Kasancewar Fulani jigo a tarihin masarautar Gwandu ya sa bikin nuna al'adun Fulani ya samu karɓuwa cike da wajen wannan ƙasar. Duba da wannan ne mai girma gwamnan jihar Kebbi ya keɓance fili na musamman domin gudanar da Hottingo Fulani Cultural Festival. Al'adun Fulani da wasanni kamar atisaye ne da ke kawo shakuwa da ƙwarewa wajen sarrafa dabbobi, inda an ka gudanar da wasannin halbin kibau, rairayin al'adun Fulani, gasar ƙibar dabbobi, gasar sarrafa dabbobi, gasar adon bukkokin Fulani da kuma tseren tumaki da shanu, wanda ke nuna jajircewa ta 'ya'yan Fulani wajen tsule gudu domin shawo kan dabbobi a kowane yanayi. Mai girma uwar gidan wannan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasari, a ƙarƙashin gidauniyarta mai suna Nasara Foundation, ta bayar da gudunmuwar hijabai da abincin dabbobi zuwa ga matan Fulani. Hajiya Nasari, mun ga sako, mun gode matar gonna, Allah ya saka da alheri, Allah ya biya ki da alheri. In dai har Allah kai mu za a sake yin kamfe na takara, to ta bido ta kabilar da za ta wa kamfe ba da Hillani ba. Wannan su kalaman da nake mata albishir da su, domin alhairan da take yi abinda ɗaya nake so ta dage a ci gaba da yi ma Fulani alhairai ya kai ko ina gare su. Amma kamfen ɗaya Fulani ina tabbatar mai girma kaura Zainab ta ƙare.